Sunanta Kahina Bahlul, 'yar asalin ƙasar Algeria ce. An haife ta a ƙasar Faransa a shekarar 1979. Duk da dai ko cewa tana karɓa sunan Musulma, amma abin da take kira a kan shi ya saɓa wa addinin Musulunci, ko ma tana da ɓoyayyar ajanda a kan Musulunci da Musulmai. Kahina Bahlul ta ce, na daga cikin abin da ya sa ta zama limamiya, shi ne wai don ta nuna wa duniya cewa duk abin da namiji zai iya yi, wai ita ma mace za ta iya. Alhalin Allahn da ya halicci mutanen ya ce, ayyukan mazan da matan sun bambanta. Ta karanta addinin Musulunci, ta kuma san wannan ayar, amma duk da hakan take wannan da'awar. To hakan ke nuna cewa lalle wata manufa ce gare ta da ta saba ma ɗungurungun addinin Musuluncin. Kasancewar mahaifiyarta Anniya ce, 'yar asalin ƙasar Faransa, kwata-kwata ba ta da addini. Kakarta ta wajen uwa ko Bayahudiya ce. Har wa yau ma kakan nata na wajen uwa ɗan ɗariƙar Katolika ne. Wai saboda haka ma Kahina Bahlul take ikirarin cewa tana da alaƙa ko nasaba da addinai da dama. Sai dai kash, Musulunci ya yi tir da irin waɗannan abubuwan da take ikirarin. A shekarar 2019 ne Kahina Bahlul ta zama limamiya ta farko wacce ke jagorantar maza da mata sallah a ƙasar Faransa. A tsarin masallacin nata babu bambancewa ko rarrabewa tsakankanin maza da mata. Ana cakuɗuwa ne a yi sallah tsakankanin jinsin guda biyu. Kasantar mace ko da namiji a cikin sahu ɗaya abu ne da ke saka su riƙa shahuwa da taɓuwa da junansu, wanda da yusi ne kawai zai yarda matar shi ko ƙaunar shi ko wata makusanciyarsa tsamo-tsamo a cikin maza ba bisa wata lalura ba kuma ya ƙyale ta. Balma addinin Musulunci bai yarda ba da cakuɗuwar maza da mata muharraman juna. Aƙidar Kahina Bahlul shine gwada wa duniya cewa wai duk abin da namiji kan iya yi, ita ma mace za ta iya. Wanda tana ikirarin cewa ne wai bayar da sallar da take cewa mata su yi a Musulunci babu inda aka hana mace ta bayar da sallah. Haka kuma wai ta ce tana da burin gina masallatai waɗanda mata ne kawai za su riƙa limanci a cikinsu. Sai dai mace ta shige gaban waɗansu maza waɗanda suke da hurumin aurenta, wato waɗanda ba muharramanta ba, kuma tana dukawa da tashi da siffofin da kan iya ta da shawa ga namiji mai lahiya. Babban haɗari ne gare ta da kuma mutuncinta a matsayinta na 'ya mace, saboda mace dukkan jikinta al'aura ne. Aƙida da abin da Kahina Bahlul ke kira zuwa gare shi fa, irin abin da ƙungiyoyin mata masu ikirarin kare haƙƙin mata ke kira zuwa gare shi ne, na bayyana cewa duk abin da namiji kan iya yi ita ma mace za ta iya. Don haka ko, Kahina laɓewa take da guzuma tana harbin karsana. Wata ajanda ce take da wacce ba manufar Musulunci ba, amma tana fakewa da addinin Musulunci, tana tallata manufofinta don kawo shubuha ko ruɗani da kuma farauto matan musulmai zuwa cikin wata mummunar aƙida da kan iya hallaka mai yinta. Saboda matan musulmai a duniya su ne kaɗai matan da har yanzu sun ƙi taka rawar kiɗan da shaiɗan ke yi musu da sunan 'yanci kamar yadda ƙasashen yamma ke ikirari. Saboda su ba su yarda mutuncinsu ya zube ba a idon duniya da yin gogayya da maza kan abin da kawai mazan ne ya shafa, don sun san cewa a Musulunci komai a bayyane yake. Kai kaf babu wani malami masanin addinin Musulunci wanda ba ɗan tawuli ba ko karan farautar ƙasashen yamma wanda ya goyi bayan tunani da aƙidar Kahina Bahlul.